أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين غاشي الله سبحانه وتعالى مي كوا مي كومي غني مي دوهن دلي ده سكرانا دغن داما ده إياوا ده إيكو ده إسانة سلكي الله يا بامو إيكو حلرتر ونن مسلاتنا القرآن ده كي قوف السولي A wannan rana ta Litinin wata daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam kamar yadda masu tarihi suka ce ba dan komai ba sai dan ci gaba da wa'azi da alqur'ani a wannan rana da ta daidai da mun yi ko 29 mun yi 29 ko na'am 29 Amin yake ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalamu kamar da masu tarihi suka ce. Ba dan komai ba sai dan ci gaba da wa'azi da alqur'ani wanda muna cikin sura ta 3 suratu Ali Imran wanda muka kwana a aya ta 113 kuma nan ne zamu dosa da ƙarfin mulkin Allah Allah ka taimake mu ka ba mu duniya kyakkyawa ka ba mu lahira kyakkyawa ka kare mu daga azaba ta wuta Allah kai mu arzikin da babu talauci bayan sa Allah ka ƙara sassauta mana alqur'ani bakin da fassarar ka ba mu ikon aiki kalamin ce mana dan tsarkin sunayenka Allah subhanahu wata'ala yace daga cikin yahudu da nasara dukkanin su kakka musu kudin goro domin laisu sawa amma su zama daidai ba cikin su ummatun akwai al'ummar da qa'imatun suna tsaye jini da nama shine lamman wa dahaman yataluna ayatillahi suna karanta ayoyin Allah ana al-laili sa'annin dare wa hum yusjuduna su kuma suna sujudi ashe daga ciki akwai musulmi akwai wanda sun yadda da dokokin Allah akwai wanda suna yin tsaye suna biyar dokar Allah duk abinda Allah ya ce ai suna yi abinda Allah ya ce a bari suna bari Allah ka samu daga cikin irin waɗannan bayi masu biyar dokokinka sau da kafa duk asalin ka in ba ka bin dokar Allah sau da kafa to ka koma baya duk matsayinka duk abinda ka mallaka idan har baka bin dokar Allah ka koma baya amma karka kalli talaucinka karka kalli rishinka karka kalli gidan da ka haito kamar wai ba gidan wasu manyan mutane bane a ƙasa a kuna da bin Allah to ku ne manya a gurin Allah Allah ka samu dace to me ya sanya ne haka malam mutalagwani na kofar sauri ya malala billahi wal yawmil akhir haka yake wa ya murul bil ma'ruf وينهون عن المنكر ويصارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما تفعلوا من خير فلن تكفروا والله عليم بالمتقين وسمودب يؤمنون بالله دون سن إيماني ده الله ني wal yawmil akhir da rana ta karshe sun yi imani da ranar tashin alkiyama
وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ suna horo da kyakkyawan aiki bil ma'rufi da sanannan abinda duk Allah ya ce ayi suna umarnin a aikata وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ suna hani da abin idu abinda Allah ya ce kar ayi kai daga cikin yahudu da nasara akwai wanda suna yin tsaye suna hana abin suna cewa kar ayi gaskiya وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ kuma suna gaggawarin aikin alkhairi أولئك من الصالحين جمع وإنن سنة رجسك متعني نقرأي جمع وإنن سنة رجسك متعني نقرأي أما بإنت الله أشي ما سهو رودك كاوان أيكي ما سهاني دممونا أيكي واندسك تاشي سنة إيماني دا الله سنة تاشي سأنن دالي سنم الله أيكي وإنن سنة سك إيماني دا الله كو أتك وتكبيل سك karkar ka sanan wai asalin ku karkar ai mu da mu ai mutun da kai mai girma mai daraja gurin Allah mai tsare mu Allah doka ka zama daga cikin masu kiyaye mu Allah doka ka zama daga cikin masu yi mu Allah aiki kar ka rika ganin matsayinka kar ka rika tunanin wai kai kamar kai yanzu mu yadda Allah ya ruha mu masu okay kare gane Allah ya rufa mu masu to ka zo kai mu Allah aiki matsalar da duniya ta fuskanta duk wanda Allah ya rufawa asiri yafi karfin abin da zai ci yafi karfin abin da zai sha yafi karfin sutura da zai sa yafi karfin abin hawa to shi tunanin sa ba wai Allah da ya mai wannan baiwar ba ya dawo ya zo ya kaskantar da kai ya bi Allah a'a tunani ta yaya za a yi hole ya ji dadin rayuwar duniya ko da Allah baya so mafi yawanci duniya haka ta gani kuma haka duniya take tafiya akai maza da mata duk wanda yake ganin yafi karfin wannan ƴan canji ba sa gauce a hannunsa to kawai za ka samu mafi yawanci shakoliya ta gaba ba wai za a zo a duk a ci gaba da yi ma Allah aiki ba kishi kuma Allah subhanahu wataala ce duk ire-iren waɗannan bayan wanda ya ma baiwa suka zama masu godiya masu yi ma Allah aiki din ni'imar da Allah ya musu kishi kuma Allah ya alƙawarin cewa sai ya ƙara musu baka ci ni'ima ba a duniya duk irin wadata da ka gani a hannunka in dai kana ma Allah aiki da Allah ka bari a je aljanna kai sauri da Allah kwananka su kare ka je ka gani Allah kai mula kira da imani to shine Allah subhanahu wataala ce wa ma taf'alu min khairin wa ma yaf'alu min khairin dukkanin abinda suka aikata in dai kyakkyawa ne saurara ka ji dan ka dage kai mu Allah aiki duk abinda kuka aikata in dai kyakkyawa ne idan ranar tashin alkiyama aka fito da result idan aka tsaya gaban Allah wannan aikin da kuka yi kyakkyawa sai aka fito da sakamako aka fito da aka miƙa ma aka ce ma wane aikin ka yayi kyau Allah ya yaba ga tukuici Allah sai akai ka aljanna ina fata an gane akwai farin ciki akwai akwai wanda za a dauko wannan sakamakon a ce masa ga sakamakon ka Allah ya yaba da abin da kai Allah ya bada dama ya bada umarni ya ce akai ka aljanna sai ka ce wallahi ban zo alƙawalin Allah ban zo a rika cewa a'a idi ya ka zaka ji dan bala kwaran kucin gaji mara ban zo aljanna nan akwai mai yin haka to shaida daga Allah in ma kana tunani Allah ya ce duk wanda aka yi irin wannan sakamakon aka ba su falan tukufaru ko falan yukfaru ba za su ki ba ba za su kafirce ba wallahu alimun bil muttaqin Allah masani ne ga masu takawa Allah masani ne ga masu jin tsoronsa fashe tunda sakamako ne wanda in an dauko an bada kowa murna yake farin ciki ko baka yi aikin ba so kake a baka irin wannan sakamako a duniya ko baka yi aikin ba idan kiyama ta tsaya so kake a baka sakamako kyakkyawa so kake ka hadu da kyakkyawa dan me ka samu nutsuwa ka samu kwanciyar hankali ka samu jin dadin da baya yankewa babu talauci bayan sa Allah ka raba mu da talauci Allah ka raba mu da talauci Allah ka raba mu da talauci Allah ka mu mutsari da talauci Allah ka kara baibaye mu da rufin asirinka duniyar mu da lafiyar mu sai qur'ani yake ina fata dai an gane misalin ko to Allah ya sa mu dace sai qur'ani yake ce mana yaya illallazina kafaru lan tughni anhum na'am amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a sannan kuma wa ulaika ashabun nar oh.
inna allazina kafaru Allah yace ka sanuka wa'inda su sun kafirce sun ki yin abinda Allah ke so idan aka tsayi da kiyama nan duniya ga mulki sun samu ga wadata sun samu ga matsayi an samu duk wani abu na jin dadin rayuwar duniya nan duniya an samu a faɗa aji ka buga waya kace kaza nake so cikin lokaci kaga amma da ka buga waya mutun na kwance da iyalinsa zaka daka mai waya kar ya duba ya ga kai ne sai wo sai dauka assalamu alaikum mai gida muna lafiya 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 kana ina gida ce isauri da Allah ka zo nan dauko kai ki da Allah ka zo ka mu aiki famfam mu ya fashe ga ruwanan nan mace to ga nan zuwa dole ya mai da riga mai da wando dan damtan uwa kawai ruga da gudu haka ne a in kaga ana ta abin nan abba mai gidan bane idan Allah ya ma arziki kana rike hannunka kankamo billahi lazi wata rana sai ta kace ya kashe ka ka zama mai shinhida hannunka ka zama mai alkhairi ka zama mai kyautatawa kai Allah da kansa ce mabayai wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin kai ku rika kyautatawa Allah yace yana son mai kyautatawa wanda Allah yake so yana kunya kuma karkarka cewa ai in na samu kudi kamar a ba kai ko samu kai ba kai da abin da ke gare ka ka rika kyautatawa in dai al'umma ne da ka kyautata musu Allah yace yana son ka to idan mutum ya zama na cewa a duniya ya kai irin wannan matsayin da duk abin da zai kira yace wane da Allah ya min kaza to shikenan an gama aliji to shikenan mai gida wani yanzu cikin daren nan yanzu ala yanzu nan wani na kira kai zo ce wani kana ina mai gida ga nan ya ce isauri zo ina son ganin ka da nan ya zo gidan yanzu kawai yana zawa sai jawo ta gana mazgo ce buɗe buɗe motar nan kawai a jefa a jawo nan a jefa ce ina wani account za a samu wannan kuɗin kai ka ji dirrin kawai eh a jawo su daurulluka a ce wannan ko zuba mai bisa hanya ko a ci abinci da Allah ku sauri da sa nake so karni bakwai da Allah ku dauko mu wani Abuja maza a sauri da Allah ku yi abin nan cikin ranan ba ruwanka da hanyar rajana ba ruwanka da tunanin wani wannan insha Allah mai gida yake mu Abuja kawai uwar gida nan ta yi shiri ta gama komai zaka zo ka salame ta kace to ku rike nono mu za mu ku gida ina zaka yanzu da Allah mai gida yake ne yanzu nan wallahi haka ne to duk wanda Allah ya ma arziki in yana saki alaji to kullum ba ka raba shi da al'umma kuma kullum bai baki ci wai dan ka mai ko ka goga mai asara shi Allah shi zai filin na wurin ya cike to ka sanu wa'innan da suka kafirce ma Allah nan duniya sun ji dadi sun samu matsayi irin wannan abun wanda ehin kawa za su ce ko me za ka ani maganin abun kai saurara ka ji ire-iren wa'innan wallahi akwai wanda idan har ka kuskura ka zame mai matsala har ya buɗe baki ya ce kai wannan mutumin ya ni ba san me yasa yake shiga cikin rawo mu ba yace wai wane ka bari mu magane shi wallahi akwai wanda in ka taba wani kattin banza ne ba dangin uwar shi bane ba nan uban shi bane wallahi suna shihida ka lahira wallahi kada zo sai na kama da wannan sakaran da an bazar da shi kawai to irin wannan wadata gata nan ta kai ta kawo matanka cikin ni'ima ƴaƴanka cikin ni'ima kai cikin ni'ima duk wani abin da ake ce matalauci sai dai ka ganshi rubuce ga takarda kawai kaga cewa eh ko kuma ka ganshi a waya kawai ana nuna sai mutane na cikin talauci ana makalan mai kaga gidan mai a ce a ko me ya kawo wannan abin yanzu man ma wahala yake ya ta mamaki Allah shiga tumala haka yake to irin wannan wadatar idan har ba abi Allah ba ina fata ka gane Allah sa ko lokacin na tare da mu ba mu rabu da kai ba insha Allah to idan aka je ranar tashin alkiyama amma fa jin dadin an ji ba abi Allah ba ina fata ka gane to idan aka zo lan tuguniya anhumu amwaluhum dukiyar da suka tara jin dadin wannan na duniya to ba zai wadatar da su a ranar tashin alkiyama daidai da ƙwarar zarra ba gaskiya ne ka fahimci ni'imar da jin dadin da aka yi ko to ranar kiyama in ba abi Allah ba wannan ni'imar ba ta maganin komai abun Allah amma kuma nan duniya ga ɗaya akwai dan minista yana da ɗa yana jakara wata ƙasa yana da ɗa
gwauna yana da da mai matsayi kaza yana da da babban dan kasuwa international business yake ko me magana ta kudi an yi karin abun ko me za a ce kawai take matsala na faruwa unguwan wai ba za a kira wani dan sanda ba ba za a biga ma DPO ba kai tsaye kawai za a kira commissioner yana ganin waya ce dan kai da yace kai kana labari unguwan nan ta mu wasu yara nan sun zo ya so yanzu alhaji mai kira yake ce mu akwai wasu takaddare nan nan da Allah aje a san me matakin da za a dauka yace an gama kai commissioner shi kuma da kawai direct zai kirawo DPO da ke area tibe kai kana aiki bi ne wurin gidan sa Alhaji wani ɗan iska nan ana kada kadan kai dugu lalaje yanzu nan kawai saka an tada motoci dan damtan uwa aka ga akwai masu irin wannan matsayi wanda su kawai so ake su ce ga abin da suke bukata a musu ka gane to waɗire-iren waɗannan ƴaƴan idan mutum bai bi Allah ba di yadda ka mallake su Allah ya ce ranar tashin alkiyama wannan ƴaƴan ba sa wadatar da kai wurin Allah da kome ulaika ashabun nar jam'in waɗannan mazauna wuta ne hum su din ake magana in ansa su fiya a ciki khaliduna inji jalla ta'ala madawama ne a ciki no death no time na hita Allah saka gane karatun to yanzu kai wanda shi wadata ba ta yi maganin abun ba ƴaƴa masu matsayi ka gane ƴaƴan da ake magana ba ka yi ƴaƴa buta kai ba wannan shan wuyi wannan can hannun Andros wani na gidan yari wani ƙarawan menene duk ga su nan sun zama mutane ba su ake magana ƴaƴa masu matsayi masu fada aji su Allah yake magana idan dukiya ba ta yi amfani ba irin wannan ƴaƴan ba su yi amfani ba me kake tunanin zai amfani to ashe wannan wani abu ne namu na daban da Allah ya shingida wadata da ƴaƴa dan mu ji dadin rayuwa tsakanin mu ne amma Allah in kana so matsayi a gunsa i kokari ka bi Allah wannan ƴaƴan zo dora su ta tarbiya ta alqur'ani dora su bisa hanya ta kwarai wannan dukiyar zo ka dage kai taimaka Allah aiki duk abin da yake so ci gaba da yi to wannan abun kuma din ni'imar da kaje ga wadata Allah ya ni'imta ka ƴaƴanka Allah ya ni'imta su sun samu babban matsayi a Najeriya a ƙasar da kake misali domin muna magana a duniya ne dan da mun tashi yanzu karatun to zai iya hawa duniya ne kaga tunanin Najeriya a kaddara da ƙasar da kake ƴaƴanka suna fada a ji ba wai a jahar ku ba ba a local government naku ba ba a jahar ba a ƙasar duka kap in an ce wani a ce dan gidan wani ne suna fada aji to idan kuka ji wannan dadin ka samu irin wannan ƴaƴan kuma da kai da matanka da ƴaƴanka duk kuka bi Allah Allah ya ce ba ku san ni'ima ba za ku je ku san inda ni'ima take walladina amanu wa tabatuhum zurriyatuhum yake cewa mana walladina amanu wa tabatuhum zurriyatuhum imani ya dai inna lahaqana bihim zurriyatuhum da kyau wa ma alatnahum min amalihim min shay majazwa kulum ri'in bima kasabarhi na gode kaji gaskiya wurin masu gaskiya wallahi duk irin wannan ni'ima in aka jita kuma da ƴaƴanka da matanka duka kowa kuka hadu kuka zo kuka bi Allah kuma ga ni'ima ga jin dadi kun yi a duniya Allah ya ce kuma ranar tashin alkiyama ba kunya za mu hada su da zuriyar nan tasa kap da su da ƴaƴan nasu kawai za mu hada su ne kuma sa su gidan aljanna wasa sabon aiki sannan za a ci sabon arziki da bai kare ba ba a tahiya nema ba a zullumin yin kyauta ba a zullumin yin alkhairi ba a zullumin tunda kowannen duniya akwai abin da ka ya kamata kai kaza amma sai ka nisa ka ce bar dai abu a hankali saboda rayuwa ai ba shi kadai bane ba saboda me ga hidima ga wannan ga wannan ga wannan ya kamata ai kaza ya kamata ai kuma ga bar abin da bar a rage ma wani sai a hada ba wani shi ma ya samu saboda abubuwan sai a hankali to lahira ba magana a hankali ka ci iyacin ka kai shagali iya shagalin ka abun baya karewa gaskiya ne to idan an bi Allah da ƴaƴan da iyayen jam'in su Allah ce mazauna gidan aljanna ne in an ji Allah kuma mazauna wuta ne hakiki iya ka bayanin ki
in an bi Allah da iyayen da ƴaƴan da dukkan ni'imar da aka ci ba a ci ni'ima ba ni'ima na aljanna in ka an ki Allah jin dadin yasa aka yi haka to masifa kuma za a tadda wanda ba ta yankewa Allah ka kiyaye sai Qur'ani yake cewa masalu ma salama yunfiquna fi hadhihi hayatid dunya Allah ka kara mu arziki kama salirin ya sabai mana Allah ka rasa sauta mana Allah ka ba mu ikon yi nasaban harasa qaumin zalamu anfusahum yo halakat وَمَا ظَلَمَهُمْ وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ الله سبحانه وتعالى مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا أما مسالي غاوين دخسنا تسير واسنا الخيري سنا كوتتاوا أما إيا أبن دن دنيا ندن أفقا دن أسامو مطايقوكم أنسامو مطايين أأسو أكي كوي أسامو كاريا دتارو kawai game da wannan alkhairi da ake yi ana yin abin ne dan Allah a dan duniya ba dan Allah ba kama salirihin kaman misalin wani irin iska ne mai bala'in sanyi fiha sirru cikin shi akwai jaura jaura abin da ake ce ma jaura irin cikin damina in ta zanna ruwa yayi ruwa to wani irin sanyi da ake yi to sanyin zai kai ya over ya over ya over ya over zaka rika ganin haƙi na tashi to wannan bala'i na yasa sai ban wuta ta kama sanyi ne in yi bala'i kai wai baka taba ganin sanyi ka so kankara ka ji irin in ka rike ta sanyi ne amma zaka ji ya koma zafi ka ji hannunka haka ne kuma zaka rika ganin haƙi na fita akan ya haka sanyi ne ke fitar da haƙi a bala'i ne cikin sa ne ai ya wuce misali to irin wannan sanyin sai aka samar da wata gona ta mutanen da suka zalunci kawunan su bala'in sanyin ya kai kawai sai amfanin gonar duka kaf sai kama da wuta sai kone shine fa halakatu duka sai ya halaka ya kone to ire-iren waɗannan bayin daga dukiya ga jin dadi ga mulki ga ni'ima ga kwanciyar hankali ga mata ga ƴaƴa Allah ya ba su amma suka ta sharholiya duk wani abin da za su yi ba dan Allah za su yi dan ayaba dan duniya ta gani a ce suna yi to za a waye gari ran tashi kyalma ba lada ka daya Allah ya ce wala wama zalamahumullah Allah bai cuce su ba Allah bai zalunce su ba walakin kanu walakin anfusahum sai dai su suka cuci kansu da kansu inji mai qur'ani gaskiya ne ɗan uwa mata azamo cikin shiri maza azamo cikin shiri duk abinda za a yi ayi dan Allah kuma a tashi a dage ayi ma Allah aiki ɗan uwa matukar ba ayi ma Allah aiki ba rayuwa ta kare to akwai asara matakar kawo aka ma Allah aiki da dukiya da lafiya da ilimi da wadata gangar jikinka ta gane kana ma Allah aiki kai bawa ne Allah ce ka zama cikin shiri akwai murna akwai farin ciki da babu bakin ciki bayan sa Allah ka samu dace sai Allah ya kirawo masu imani ya allazina amanu la tattakizu bidanatan min dunikum dalili la yalunakum khabalan waddu ma antum qad badatil baghra'u min afwahihim wama tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu Allah ya ina mu'minan suke ina masu imani la tattakhidhu bitanatan min dunikum kar ku sake kurgin mugun aiki tsakaninku kar ku sake ku jawo wani mai mugun aiki ku kutsa tsakaninku kar ku sake duk abinda ba daidai ba ku jawo shi ku sanya tsakaninku duk wanda bai yadda da Allah ba in kuna tare da shi kullun kokarin shi ta ina zai ja ka shi gari yake hubsa halaka kake ka ciyar ka tallafa ka tashi kai aiki da gangar jikinka ka tai ka sauraro alqur'ani ka zauna ka karanta alqur'ani shi fadan iskan wani lokaci ma za ka ganshi da sigari ga hannu
wani lokaci zai je ya zina wani lokaci zai amma gani yake kauta Allah malam mutala billahi zai duk wannan tabarka da zai gaya ta ai kai a dace an kaza shi makin annabi wallahi ta da da fara zuwa sai je lahara da akai su wuta shi faina wannan abun shi ke sai akai mutum Allah ka sauke to ire-iren wa'annan la yalunakum kabala ba abinda za su aiwatar tsakaninku sai dai tabiwa ma'ana sai dai mugun aiki duk sanda za su ja inda zaka biye musu wadu gurin su ma'anitum ina ma ku bar aikin kwarai ku dawo kuna mugun aiki qad badatil baghdha'u min afwahihim kiyayya daga ba ta faru duk abinda kake ji a bakunan su kadan ne wa ma tukufi suduruhum akbar abinda suke boyewa a cikin zukatansu a kirazansu ba su iya tawa su bayyana muku inji masanin gaibi yace to wanda suke boyewar yafi dukiye da kake gani a fili wallahi ta zuciya ta fi hakikan ba shakka ba ku kwanto bayyana lakum la ayati haka Allah ke bayyanawa gare ku ayoyin sa daki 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 filla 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 amma sharadi in kuntum taqiluna in kun zama masu hankali samu cikin masu hankali mai qur'ani sai yake cewa yaya amma kuma menene dalili gwani wato minuna bil kitabi kulli Allah sarki wa idha lakukum qalu amanna wa idha kala wa idha kala attu alaykum lana mila min al ghaizi chamsu qul mutu bi ghaizikum inna allaha inna allaha alimun bi dhati sudur ha antum ku ula'i wa'incan din gashi nan Allah na nuna muku Allah na muku nuni amma har yanzu ba ku ganewa kun doje tuhibbunahum kuna son su kuna son ku yi mu'amala da su amma wallahi hibbunakum su ba sa kaunar ku ba ku da laifin tsaye bare na zanne illa ku ita ce guda daya wa tu'minuna bil kitabi kulli saboda kun yarda da alqur'ani shi kadai Allahu akbar shine laifin kawai baka taka mai ba baka zidda mai ba baka mu'uwar shi ba baka mu'uban shi ba baka matar shi baka ma'ayan shi ba ba abin da ya hada karshe sai hudu alkari amma mai kaunar ka me illa wai saboda kana da mutunta Allah kar ka tsaya kana wahalar da kanka shi ni wani sai ga wani in ya gane yana batar yana karabu da shi ya mutu da bakin ciki wannan abun bai gushewa me illar ka yadda da alqur'ani shi ka fa bai yadda ba ya za ku kure da tu da shi wa idza laqukum qalu amanna idan sun hadu da ku musamman kai mai dan sakin hannu ne kana yi kana kyautatawa ya san ba tare da shi kake ba kai ma ka san ba tare da shi kake ba ya sani ka sani amma wannan bai hana ka kyautata mai ba ila makotaka kuke ta gida ila makotaka ta kasuwa ila wasu abubuwa wasu hudodi gurin aikin ku ne sai zama na cewa kai Allah ya sassauta ma sama da shi duk bayan an yi abin da aka yi aka gama ka sallama kowa an da zaka ce mana wani bismillah na dawo sai kuma sai ka fara makale ne ra kuma sai ka ce Allah a sai mai arabiri bai wa kaunaka bai san ka amma ba ka da illa zai je ya ce wallahi wani mutumin kirki ani uga tsakani na da Allah uga ni irin yadda muke da uga mala kai yana kyautata mun over fiye da kowa duk kamfanin nan da kake gani ko duk gidan nan ko duk wayewaye da sauransu ko duk unguwar nan duk makotan mu wallahi ba wanda suke abin nan shi kun wani abu ne ma zai iya kira na ya shawara a'a kai dai zai shawara da kai ta wani abu ina fata an gane haka yake to ba ku da laifi ba ku da matsala illar ita ce kawai yadda da littafin Allah nan duk kyautata da kake bai kaunaka wa idza laqukum qalu amanna amma in an hadu za ni nuna maka ayyaye ka alqur'ani kai alqur'ani manya in ji gaskiya ce sai qur'ani ga makira rashi ka tai wuta dan baka yadda da shi ba wa idza khalu sadda ku ka bar wurin kun yi nan sun yi na ko suna zauna ku kun wuce ko ku kuna zauna su sun wuce kahin ku zo ta hiya ake amma da an bar labarin ai ka ganshi nan ga uban nan take su wani wannan din shine mai kana
ogan mu ne duka an gaisa Allah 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 ya ne na zaku Allah za mu je nan mai wata gaisa to a rana shi to ma Allah sama ka shi ya sake ci ka idan mu gidan shi ko ina shiga dinki ko company ko ina kaza kaza ni ka ga ka ga mu kira rawa ce kai matsalar shi dan ta cinye ni wallahi dan alƙafi ne gaisa annabi Allah ya samu sakar imani kaga suna cizan hannuwa saboda bakin ciki kul mutu bi ghaizikum shine karatu muko Allah ya ce kace ku mutu da bakin ciki arna inna allaha alimun bi dhati sudur Allah masani ne da abinda zuciya ke koyewa baki ya bayyana ƙarya zuciya ta rike ƙarya ina fata an gane baki ya bayyana ƙarya zuciya ta rike ƙarya domin meye zuciya ta rike ƙarya ta rike abinda ba gaskiya ba shi bakin ya faɗi gaskiya cewa ya yadda da gaskiya amma ƙarya ce yake faɗi ba gaskiya yake fake faɗi ba Allah ina fata an gane abinda yake faɗin a bakin ba gaskiya bane ba kuma can zuciya abinda ta rike shi ma ba gaskiya bane amma kai in ka ji zaka tunanin abin gaskiya ne yawa da shi bai da matsala a yana da matsala kai ne ba alimul gaibi bane masanin gaibin ya ga maka cewa mai matsala ne Allah ka samu dace sai qur'ani ke ce mana yaya amma kuma wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu dan ku sani cewa la yarukum kaiduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit in tamsaskum hasanatun idan nasha ta same ku kawai zo tadda wani katafaran fili malam kawai an zo an kawo uwa tsakuwa an juye an tara ubun bulon siminti tsakiya ga rodi ana juyewa ga kai inna lillahi kaga wani mai ƙarhi na wuri ya ce kai ai mutumin ka ne cewa alhaji kai me za a yi nan wurin uwa ka ban zama ƙetaci bai lalari wala kawai sai ka ji wani kududuya ta so mai yana bakin ciki yana damuwa me ya sanya ya dakka da qur'ani ce ta sa to ana wannan gabar ina kira ga masu littafin Allah ma'ana ina kira ga masu biyan littafin Allah masu biyan dokokin Allah musulmi wanda ba su yarda da kowace kungiya ba sai musulunci ba su yarda da kowane littafi ba sai alqur'ani to ku zo kuma kan ku qiyamul layli duk sadda Allah zai ma wani arziki idan har ka ji kana jin karsashi a zuciyarka kana jin damuwa dan uwanka ya sayi hili dan uwanka ya sayi gida dan uwanka ya sayi mota jari ya karu ka ji kana jin damu isauri je ku gyaru tsakaninka da Allah wallahi matsala ce wannan abu domin mutanen banza in ji fa Allah idan kyakkyawa ya same ku bakin ciki suke wa yantasibukum sayi'atun idan wata mummunan asara ta faru yafrahu biha sai ba da labari ce wani muna lafiya ya kasuwa wallahi wai daga wajen Alhaji wani nake ne mai jaje ka ji abin da ya faru gare shi a ce ka ya kamata ka ce kai mai jaje ai mutumin ka ne na san tsakaninka da wani wai wannan fa da yake saka ce wallahi murna yake murna yake Allah ai ka san ya fara hada tireloli ya ce wallahi tirela ta ce can wajen lakon da ta fada wannan rani an sa jan wai an yi a hidota Allah ta ki dora kuma ka san kwanan ne fara sana'ar shanu wata ta ce dukkan shanu na shi eh ko kuma a daga kamfani ko kuma yayi oda kaya ya je tura mota ta dauko wallahi duka da kayan da mota an yi asara ya mutane wace magana su wanda ta fada cikin rami ne ramin fa wajen wai fita kasa da a hidota kuma mota ta kama da wuta driver yi wa kaba wannan a duka shikenan kawai kuma da ya tace a bar fita lafiya wannan kaji abin da ya faru ga wani wallahi murna yake ayin Allah ya faɗa ma magana kai ta daji hakan kuwa yadda ka huta kawai Allah ka samu cika da imani to ku mu'minai
duk ire-iren wannan abubuwan da kuke gani, duk ire-iren wannan abubuwan da kuke ji, tunda dai kuna da rayuwa kuna hudda a bayan ƙasa za ku yi ta karo da irin wannan abubuwan, amma sai Allah ya nuna ma wani abu wanda yake shine mafita. Wa in tasbiru, idan kuka yi hakuri, kyakkyawan ya same ka yana bakin ciki, yana nuna damuwa, yana kulloma wasu abubuwa. A'a, boda ce aka bude ka fara huddodi kana hido kaya sai zama din koma duk nan wurin da shi ake ta ayyukan da kome, kila sai dare ya ku dora kayan anhida su Kaduna ko Abuja ko wurare mai kama da haka, akai a saido a samu ana ta samu alkhairi, sai an yi lodin an gama kome sai kira kwasta barefo nawa aka sha irin wannan, sai an gama shirya kayan an gama kome duk wasu ɗan abubuwan da za ku yi ba wa haramun bane a gun Allah, nema ne duk sai kun gama shirin ku kun gama kome, wallahi tallahi kawai sai buga mu kwasta wannan motar mai kaza ku daga wuri kaza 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 wannan karkashin shinkafa ce da taliya ana tsayawa ko sai kawai ana ci ayi fakin ci ayi fakin na zowa ko sai kwasta shiga gaba ce ikona mutai mutai na me abinda ka dauko ne ce me na dauko kai tsaye sai ka kawai an cin karurun eh an ga mai informa ne ko kuma a'a ba wannan bane ba tare da shi kake ya san sirrin ka A to Z ya san inda uwar kake kwana yace ku dauke uwaki ga ta inda za ku biyo ga ta inda za biyo kuma in an dauke ta ga ta inda za a yi ta ga yadda za a yi ga yadda za a yi Allah a'a alhaji din ba shi ba yaushe mutumin da ke cikin kunkuzin daji a ce ya shigo gari ya zo ya yi attacking ya dauki wasu mata ko ya dauki wasu yara ko ya dauki wata tsohuwa ko ya dauki mai gidan da dan gari kan ci gari to amma duk irin abin da zai faru matsayin ka mai imani kar ka bari imani ya gushe maka. Allah ya ce idan kuka yi hakuri watattaku kuka ji tsoron Allah la yadurrukum kaiduhum shay'a in ji mai qur'ani yace makircin su bai cutar da ku da komai je kai goga ma asara kila mota kai ke duka je ma wata kannata da gangan kila kamfani yake aiki ya san wannan abin in an yi haka in an yi haka asara ne amma sai zo ya ma shi dan kai asara Allah ya kaka da ya goka ma asara ta miliyan 20 ko sai Allah ya ce ni kuma nan ne mawadaci da ni yake ja ba da kai yake ja ba kai dai hakuri ka ji tsoron Allah sai da aka goga ma asara ta miliyan 20 nan wurin an tai ana ta kaiya kaiya sai Allah ya ce taso ga samu na miliyan 100 ba wanda ya ji ba wanda ya gani kuma gobe sai a saki sabon aiki shi ta abun bai kare ba matsiya ci wallahi eh a da Allah kake ja ba shi kake ja ba nan duk da kake ganin kai haka ran nan kawai sai a ce ya sayi wani wuri naira miliyan 25 ana ganin an mai wayo kawai ran nan sai wani ya bugo waya ce da Allah a neman mai filin nan nan ka goga mai asara ta miliyan 20 ko na zuwa sai zuwa ce aiko na alhaji wannan ne ce ido na bazai da wurin nan amma da ku ce mai nike so da Allah muna neman alfarma shi ta alaji ta Allah ya lo alaji shi ta Allah ya ce a mai gida dai yadda akai a shi to ai da abin da aka bada yayi irin cinikin nan na manya shi to ya kamata mu wannan yara alaji a dai abin da ya dace yadda kuma kar ai abin da kuma zai ce ba haka ba to a bashi miliyan 200 ko dai a bashi da hamsin ya ce a bashi ba matsala mu nema mu samu magunan ɗaya arziki ne ba wani ne ku bashi kai ɗan bakin ciki ƙulu mutu mai na gode mala ha ba mala in ka ja da wallahi da Allah ne ake ja kai ɗan uwa ka zama mai haƙuri dukkanin irin abin da za ka gani Allah na so kai dai ka yi haƙuri imani ya zanna daren daƙan ba gudu ba ja da baya duk mai ja da kai duk mai hasara da kai wallahi da Allah yake la yadurrukum kaiduhum shay'a Allah ya ce duk makircin wallahi bai cutar da ku da komai inna allaha bima ya'maluna kai duk abinda ba yake aikata Allah ya ce mun zagaye mun san abin komai ne qur'ani yake ce mana yaya waye zaga da tamina alika tubul mu'minina maqa'ida lil qital na'am wallahu sami'un Ya Rasulullah, ya Nabi Allah,
wa iz gadauta min ahlika wa iz gadauta min ahlika duk sadda za a yi sammakon tafiya yaki to kar a kwashi duka a tai a bar gari daga mata sai yara kanana sai tsohi a tubawi shine karatun mu da mace ko bawul mu'minina maqa'ida lil qital Allah ya ce a samu mu'minai a zaunar da su kar a kwashi a tai duka gaba daya su ma wannan zaman ayyaki ne ba kuma ku an bar ku gari ba kawai ka kwasa ka je santara ka je ka bude shagon ka kawai ku rika zagayawa ana dubawa ana ganin me ke zuwa me ke dawowa kuma kun san irin yanayin yadda ake tafiya yaki wani guzurin ma sai da aka dafa masa na abin da zai tafi wani dan abin da ya bar ma iyalansa ba wani bane ba wanda ya taka karaya kariya bane ba ina fata an gane to ku zama masu tallafawa ku zama masu kyautatawa ƴan uwa dan Allah mu maido zumunta irin ta ƴan uwa na da maido zumunta irin ta ƴan uwa na da wallahi tallahi da ƴan uwa tsakani ga Allah zumuntar da ke akwai malam ka illa an insha Allah mun sha a ce mai wa'azi an kama wani wallahi dan an kama kai a daure ka ko kaje alkali zai ce mun kama ka an zo an turo mu kai daga police station na ƴan sanda an bincike an gane kana wa'azi ba izini ba waye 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 matsiyaci shi ma ya karta ya ce an ja an daure ka wata uku yace ko akwai wani abin da zaka ce ma kotu yace ban ce mata komai shi to okay akwai wani sassaucin da kake nema kotu ta maka kace ban son sassaucin ta na Allah nake so in wannan wata uku bai ba a ƙara in kawai yayi haka daidai to Allah kai mu lokacin hitawa yace ku je ku kai shi dan taurin kai aje a daure ka wata Allah mala aje a daure ka wallahi malam sai da zaka hito gidanka sai dai ka zo ka tadda magana da iyalanka a ce ba sun wallahi babu wannan magana babu wannan magana ɗan uwa zaka zo ka tadda masu kawo ice masu kawo abinci ma kai wani in ma an yi hakan an daure kan da zaman ka wurin ƴan sanda da zuwa gidan yari za a ce an daure ka wata uku tunda ma wata uku ne wata biyu wata daya kwana 20 wani kuma kawai za a ce ku je ku kai shi 14 rana ta kuma dawo shi ana abin da zai zo a ce an duba a cikin sakin layi na kaza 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 kotu ta ma ahuwa ta sake ka amma ka rika lausasa kalamanka kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi magana in za ai wa'azi a rika fadin magana mai taushi akramaka Allah to kotu ta sallame ka yanzu nan an sallame ne yace to kaga abinda ba ai lahira kenan in Allah ya kawo mutum bai ku tace ba wa'azi maka ce kamun baka sai ya kama Allah an sallame ka da Allah ka ji to malan sai da zaka dawo gidanka sai ka zo ka tadda kwata-kwata alaji iyalanka ba su cikin damuwa ku duba ku gani yanzu in aka ce wa'azi za a tahiya ƴan uwa wani na son ya tahi wa'azin nan a ransa a kudurtarsa ya kudurta ya tahi wallahi wani abin da zai je a hanya ya ci wallahi da shi amma imanin son yakin ya tafi aje a yi ma Allah aiki ire-iren wannan abubuwan in aka tafi inda aka dan faka za a ci abinci in dai Allah ya sassauta a rika duba irin wannan a rika taimakawa za a tafi wani inda iko na za a ce an dan biya mai mota a biya mai ba faduwa akai ba bisa aikin Allah ne gaskiya ne Allah ka samu dace albarka annabi da alqur'ani to shi ma wannan abar mu'mine matsayi ne naki wallahi Allah sami'un Allah mai ji ne alimin masani ne alqur'ani yake ce mana yaya inna daifatani minkum an tawshala na gode wallahi walihuma na'am wa 'ala allahi falyatawakkal almu'minun ai yanzu ka kuskura billahi aka rake to ka aka daure sai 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 wa azimi ba hikima wallahi tallahi kuma ya je mai alƙalin nan gace gace alaji ta na haka ku kyale shi kawai ba ba shi abuwa shi wasa ba ya kai ka taba gana hore mai wa'azi jami'a hoje ta annabi yusufa abinda kai wa kai ina ji ba taba kama ka aka ji aka kai wa aka kama ka ba ka da sauran wani aiki aikin nan fa kawai shi za ka kama kawai in da kaga ka miƙe kawai alwala za ka kai ka je ka yi nafilfili kawai karatu za ka zo ka kama kai ta yi idan an zo aka yi sallah azhar gidan yari kawai sai ka kama wa'azi
yi wa'azi sai zo ce mami kawai da ainihin zai kama wa'azi kawai da ainihin azar kuma sai ka kama da an magarba sai ka kama in dai kana iya kullum ita yi in kuma karatun bangi ne kawai sai ga wasu sun zagaye kawai su suke koya musu kama aikin Allah ne a tayi nan wurin daga matsayacin da zai shigo nan wurin kuma zai ce ma kai wa'azi kawai sai ka kama aikin Allah ne a tayi Allah ka samu cika da imani إذ همت طائفتان منكم سدت همتو وتجمع أرغة جنكو أن تفشل ستسام كريا ياكي والله وليهما الله شيني مجدن تلما رنسو وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن دي مؤمنيني إن دي مؤمنيني Allah suke dogaro mu kai dogaron mu ga Allah sai Qur'ani yake ce mana yaya wala kalina sarakumullahu bi badalin usamudibo antumu azilla aha fattaqullaha la'allakum tashkurun wala kad Allah yace hakikan ba shakka ba kokonto nasarakumullahu bi badarin Allah ya taimake ku a fagen yakin badar na'am wa antum azilla sannan kuna ɗan kadan ba ku da yawa amma ga kafirai da dubun yawa ga makamai suna kirari fattaqullaha ku da ku ji tsoron Allah in an ji tsoron Allah taimako na zuwa daga Allah la'allakum tashkurun mai yiwa ko kun yi godiya ga ni'imar da Allah ya muku sai yake cewa idza taqulu lil mu'minina alayya kafiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al malaikati munzali bale in tasbiru wa tattaqu na gode wa yatukum min fawrihi kuma yamdidukum rabbukum bikamsati alafin min al malaikati musawwami Allah subhanahu wa ta'ala yace iz nan ne muke ko wala karana sarakum Allah bi badarin wa antum adilla ana karanta iz taqulu lil mu'minina tina lokacin da ke fadi ga mu'minai alan yakfiyakum yanzu ubangiji bai ishe ku ba kuma yi da hankali ku tsaya ga Allah taimako na zuwa daga gare shi an yi middakum rabbukum ubangiji zai bi kar muku bi thalathati alafin min al malaikati da malaiku 3000 ubangiji zai taimake ku fagen yakin mu'minan da suke ɗan kadan a yakin badar din da ake magana to sai ga Allah ya kawo gudunmuwa ta malaika 3000 manzilina wanda aka rika saukar da su shine musawwami na masu alama wanda aka saukar masu guduma kai kowane malaika da mokalin shi kowane bugun arni kowane malaika aka kawai aka jingi saukar da su kamar yanzu kawai a ce ana filin yaki ne kawai sai ga jirgi ya kara kai ta ganin sojoji na dirowa da igwa can sai ka ga wasu kawai da bamai a ce wani kai muka zo mu taya yaƙi ɗan ta'addan nan da suka zagaye mu ga ya za a yi yaya to muminai kafirai sun hito dandazo da makamai amma ga taimako Allah ya kawo an saukar da mala'ika 3000 wanda aka rika saukar da su bale wannan magana gaskiya ne abinda Allah ke so ku da ku yi haƙuri ku bi Allah ya ce in tasbiru in kun yi haƙuri watattaku kuka sa takawa cikin lamarin kuka ji tsoron Allah wayatukum min fawrihim hadha wani gudunmuwan ma za ta kara zuwa daga wannan yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al malaikati sawami habba malaika 5000 masu alama wancan sun fito da mokali da gudumominsu duk makamai na bugun arna nan kuma waɗannan malaika 5000 masu alama shine ake cewa masu rawani su kuma kowane ne yana da almakashin shi kawai na da tsakan arni
da ya daidaita inda kake a zagula ta arne kwas ko sai a dace yanzu kai aka raba kanka bi ko aka dace rabi aka dage na saman kai aka yada ina rayuwa Allah ka samu cika da imani masu imani sun dade suna ganin gudunmuwar Allah kuma har duniya ta dade suna ganin gudunmuwar Allah dan Allah mu'mine ku tsaya ma Allah ku kalle Allah ku tsaya ma Allah duk abin da za a yi shi dan Allah wallahi mai imani bai tadewa a duniya bai tadewa a lahira kai duk wani abin da ka gani daukashi jarabawa ce ababi na jarabawa da Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat wa bashirus sabirin alladhina idha athabatuhum musibatun mata qalu inna lillahi kawai ka tsaya a haka dan uwa ka yadda da haka kawai duk wani abin da ka gani a rayuwa a hudarka a rayuwa a jikinka ne a iyalinka kawai mai dashi jarabawa ce daga Allah kai imanin ka ya gushi gaskiya ne Allah ka samu cika da imani wa ma jala wallahu illa bushra lakum sannan kuma walitadama inna qulubukum bi ana gode wa man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma ja'alahu Allah illa bushra bai sanya wannan ba sai dan faranta rai lakum a gare ku walitu'ma'inna qulubukum kuma zakatan ku su samu nutsuwa bihi da wannan gudunmuwa da taimakon da Allah ya kawo muku wa man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim gudunmuwa da taimako bai taba zuwa daga wurin wani bada ma sai daga wurin Allah ne muku wayan nan sarki gwani sai yake cewa yaya liya qada rabbam min allazina kafaru usmadibbo aw yakbitahu fayanqalibu qa'ibi ya qada rabbam min allazina kafaru dan addatsa kokuwa kan kafircin gaba daya a datsa kan arna ayyuka bitum ko a tabar da su fayan qalibu ka'ibina sujuya suna masu tabewa masu asara Allah raba mu da asarar duniya da lakira lokacin sallah ya taho laysa laka min al-amr shay'u ko kuma law yatuba alayhim usama dibbo aw yu'azzibuhum fa innahum zalimun Allah subhanahu wa ta'ala ce laysa laka min al-amr shay'un ya rasulullah ba ka da ruwa baranta na tsaki game da al'amarin wa'annan mutanen aw yatuba alaihim ko Allah ya karbi tuba a gare su aw yu'azzibuhum ko kuma Allah ya azabtar da su duk abinda Allah ya ga dama shi zai kenan manzon Allah ba zai sa Allah ya ce a musu afuwa ba zai sa Allah ya ce a azabtar da su ba ka rabu da su nan ba ka da ruwa baranta na tsaki kalini da su fa innahum zalimuna domin su wa'annan azzalimai ne Allah karka samu daga cikin azzalimai Qur'ani yake ba mu labarin su wallahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi usmo dibo ya ghafiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ghafurur rahim wallahi ma fi samawati duk abinda ka sani asammai na Allah ne وما في الارض ابن دك cikin kasai babu shakka babu kokonto dukkanin su mallakar Allah ne shi Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru liman yasha'u yana afwa ya gafara ga wanda yaso wa yu'azzibu man yasha haka yake gada ma ya azaba ga wanda yaso wallahu ghafurun Allah mai gafara ne Allah gafarta mana rahimun Allah mai jin kai ne Allah ka jikan iyayen mu da malamin mu Allah ka hada da mu ka jikan mu da matan mu da ƴaƴan mu sai Qur'ani ya kirawo masu imani ya ayya allazina amanu usmodibo la taqulur riba arafan muraafa ma wattaqullaha la'allakum tuflihun ya ayyuhal lazina amanu inji mai kowa mai komi ya kira masu imani la taqulu riba kar ku sake ku ci riba dukiya da kari adu afan mudafa linki abin linkawa wattaqullaha la'allakum tuflihun
ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah za ku haɗu da babban rabo. ‘Yan uwa, mu yi taka tsantsan mu mai da al’amarinmu ga Allah dukkanin huɗoɗinmu, mu zama masu kula, mu zama masu lura. Duk wani abin da zai shigo ya zama ya muka ƙamaya mai a cikin dukiya ka kiyaye shi. Duk wani abin da zai shigo ya zama ma matsala a kwanciyarka ta kabari a tashe ka a miƙa ma a ce karanta. Allah. To wannan abin ka kiyaye shi. Gaskiya ne. Tunda malam Mutala. Gaskiya. Wani abin mutum da ya yi shi ya san cewa kai. Nan wa gaskiya wa sai dai ka ji ɗan adam da yake shi. Mai dabara ne, ya ce wannan abu sai dai Allah ya gyara, Allah ya gama gyaran shi zai gyara. Kare kokari ka gyara shi ya gama gyaran shi. Duk bayanin da gani a gyare yake, sai dai ka zaɓi naka kawai. Amma fa da ka yi abin da ba daidai ba ka san cewa ka yi ba daidai ba. Da ka ciwo ƙamaya mai aka kwaso kan ho gida kai kanka ba ka da nutsuwa amma da sharɗi in kana da hankali. Akwai wanda fushi ya riga ya zare, ya zare. Ya zai shi duk abin da ya gani yake daidai ka ga ga wadatar ta samu amma saboda an zare kullun ƙamaya mai ce ta sahe daban ta yamma daban gobe ma da an hito ne ma ake ina wata ƙamaya mai a hada abin taruwa yake ba nutsuwa abin taruwa yake ba aikin Allah abin taruwa yake ba jin kai Allah daga nan sai ga mutun ya ce har ingila mutun ya sauka ne Allah mana mutum ya sawo kare daga ingila ya doro jirgi na wani malami ya ce kare ya sawo kare billahi ladi mala haka wani malami ya ce wai kare ya sawo kare kai alhaji wai diddawakin da ke nan da cikin Nijar da ake hawa ana sukuwa ana hawan sallah ana duk wasu abubuwa na dawa kai wai nan mutum sai ka ga daga nan ya tashi ya tai har kasashen turawa je ya sawo dawaki kuma daga can a doro su cikin jirgi nan in za a doro su a kawo mota sai an kawo mai sanyi a kawo a doro su a taho da su nan inda suke sai an sa wura an sa mai ACS ka zo ka rika sawo buhunan alkama kana ba dawaki buhunan alkama kuma kai ka san uwarka ta sha tantade kai ka sani in ba ta sha ba uwarta ta sha ko ubanta ya sha ita uwarta haka sun sha tantade sun sha tukuri sun sha gumba da nono sai dai ka gane duk abin da nake nimi dan iyayenka amma me wai yanzu ga wadata ta samu wai dan adam ya tsallake duk wannan abubuwan ga dangin uwa ga dangin uba ga al'umma makota ga al'umma ɗan uwanka na kabilar ka yaranka ɗan lakawun alaihi wa lahum ya'zan ka je ka sawo doki ni na san dai ba a sawo doki 200,000 ko 300,000 ko nan miliyoyi ne za a sawo daga kasar waje kuma daga can gurin ba a dauko mashi fi sabilillahi miliyoyi ne za a biya a dauko su aka mu wani jirgi ne da na gani wani ya sawo doki inda aka daura dokin cikin jirgi kawai sai kwanci wallahi lazi mala kawai sai aka ga cikin jirgi karatab da ce la ilaha illallah kai wala dokin kawai ko ce in gama cikin jirgi ya ce rada masiba ce kawai ga sanan ta faru an dauko bala'i kawai Allah sauke jama'a ku ji tsoron Allah wallahi tallahi za a haɗu da Allah ko yau ko gobe Allah ka samu dace malam Mutala lokaci ya matso واتقوا الله لعلكم تفلحون اين غما نم مودبو واتقوا النار التي اعدت للكافرين ارامن ايه 1 والله والرسول لعلكم ترحمون واتقوا النار التي اعدت للكافرين واتقوا النار التي اعدت للكافرين نعم كوجي tsoron wuta kuji tsoron wannan bala'in da muka tanada dan kafirai dan haka shawara daga Allah dauka bata zama dole ba sai masu rabo su kuma za su dauka su aiwatar wa atiqullah ku yi da'a ga Allah war rasul da manzansa la'allakum turhamun
ko Allah zai tausaya ji kanku Allah ka tausaya ka ji kanmu sadaqallahu alazim abinda muka fadi ya zama daidai Allah ka cika mu mulada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka rada da mu Allah ka rada ibadunmu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matanmu da ƴaƴanmu Allah ka yi musu albarka ka albarkaci zuri'an muka sa ƙarshen mai kyau fitintinu da masifofi balawin da ke bayan ƙasar nan Allah ka yi maganin su marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amincin mu da ita ƴan kaso masu jari gano ƙarami ko babba Allah ya bar ciniki mai albarka masu ciya mu roƙe ka Allah ka san bukatun su Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi masu tallafa mu hanyar nan a zahiri da batini Allah ka san su Allah ka tallafa musu Allah ka sa mu dace Allah ka ba mu kuɗi masu yawa Allah ba mu kuɗi masu albarka malamin talako ne na kofar sauri sai a cika da addu'a bismillahir rahmanir rahim wa rabbi ghfir warham wa anta khairur rahim